Izzar So shirin zango da ake kawo muku shi a duk ranar Lahadi. Tabbas shirin Izzar So za a riƙa kawo muku shi duk ranar Lahadi, to amma yanzu sun canza salon kawo shi. Suna kawo shi ƙarfe 9 ne, suna sakin shi a YouTube mai suna Bakura Hausa TV. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Yanzu dai an tsaya daga inda ake shirin kawo ɗan mai girma Matawalle gidan. Sun tsaya suna tattauna yadda za a kawo shi, kawai sai mai gidanta ya shigo daga ƙofa. Kuma tabbas ya ji abin da suka ce, to amma masu shirin Izzar So za su wayantar da kanmu ne a matsayin ba wai bai ji ba. Za ta tambaye shi wani abu ne, ko kuma shi ya tambaye ta me kuke tattaunawa ne, za su shashantar da magana ta inda za ta shi kenan. Muna jiran dai mu ga yadda za a cakwakiya za ta katse mai gidan mai girma Matawalle. Karima ta kawo ƙanwarta ma'aikata, ana rikici sabo. Ƙanwarta ta ba Karima ta zo da wata ƙanwarta wadda ba ta da kunya, to da alama ƙanwarta ɗin nan san Umar Hashim take, da ganin ya kallo ɗaya ta mai ta ji ya burge ta. Tabbas ƙanwar nan ta ba ta da kunya. KB International shine wanda za a kawo matsayin ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata, tare da abokin shi bakaniki wanda yake taimaka mishi wajen cuwacuwarsu a gareji. To yanzu an kawo shi, yana ba shi shawarar kar su zo in ƙwai ya fashe, ya ce ai tashi ba za ta yi wari ba. To fa rikici sabo. Hajiya Nafisa kuma ita kuma ta gano ita ba ɗiyar mai girma Matawalle ba ce ba. Tabbas haka ne, ita ba ɗiyar mai girma Matawalle ba ce ba, daman ta sani. Hajara ita kuma tana shirin kawo takardunta a ɗauke ta aiki a ma'aikatar mai girma Matawalle. Ita kuma Hajiya Sarah ta sa an sace mata takardun nan. Yanzu ana kan ganiyar kawo ɗan mai girma Matawalle gidan shi, ta inda Matawalle bai san yadda ake tsula a gidan nan nashi ba. Ga inna Hajara ita kuma tana so mai girma Matawalle ya maida ta. To daga bisani haka bayan ɗan tafiyar su hutu takaitaccen lokaci, sun yi sabuwar waƙar Izzar So. Bari dai mai ɗan barku kuma ku ji waƙar Izzar So, sabuwar waƙar su ta yi bala'in daɗi. Bafade na fada sarki amma kuma bai iya zance ba. Dan adam mai raunin zuci ba zai ce bai taba sabo ba. Tunda uwa ta yi kosai ɗanta ba zai rasa ɗauka ba. Nono alƙalin ɗani wanda ka sha baka watsar ba. Barewa ba ta gudun tsira ɗanta ya zo bai dosa ba. Da kunya ayi rakon bako ya ruga ba zai waigo ba. Yar usili ta more gida ba zan yi kwama cala ba. Ni da uba na zan yi ado, ba zan yi ado da uban wani ba. Ruwan tsami sai dai akuya, mai gemu ba dan tayi ba. Makaho in ya san da dare ba ya tantance rana ba. Duma bai kai sakon ƙwarya bare akushi ayyo duba. Ba zan taɓa nauyin baki ba tunda ba a yi min kara ba. An kaka mai launin banza ɗan kansa ba za ya yi ba. Duk daɗin inuwar gemu ba ta yi kamar ya makoshi ba. Bari na san da kana da wuya, ba zan taɓa sau makugu ba. Allah ke ƙaunar kura ba ɗan adam mai hange ba. Tunda akwai kwai baki na ba za ni gurin yar kaza ba. Gudu in babu gurin tsira, kwanciya ta fi ayodu ba. Harshe in har ya tsage tilin gemu ba a mora ba. Rashin kima girma ya zube ba za na kira ku iyaye ba. Gwano in ya san kansa ba zai taba kushe turare ba. Doki ke yin sassarfa hakilo bai wuce jaki ba. Harshe ya yi min rana inda ya je wani bai je ba. Wanda yake yawon nema ba a ce mai matsiyaci ba. Allah ke yi min komai ban ɗau layin bokaye ba. Rabo ba yayin alfarma gummai shi ba zai sau ba. Sanin masoyi sai Allah, ko zuci ba ta tantance ba. Ko agola yayi kama da gida ba za a kira sa da ɗanɗa ba. Na ɗau aniya kuma na yi kaɗi, zaren nau bai tsinke min ba. Da ka nema kuma za ka rasa, bakin iyaye bai kau ba. Ai kwalla tana ɗakin ƙauye ba a hange ta a birni ba. Kuna ta zubin tsarin banza amma ba ku kai yin
Allah ba. Tarihi zai yi maimaici alƙalin ma ban mance ba. Uwar ƙuda sai dai hali amma bata sarran waige ba. Dan kwali ya jara gamar hula kyauren gida ba a mora ba. Hankali ba yayin ɗauri sai dai igiya in kai duba. Fagen tafiya sai dai falke ba a sanyo shanshani ba. Isar banza kuma babu isa ina hangensa cikin ɗan ba. Ruwan sama inda za ya zubo tsare ba a rasa hangi ba. Matar shige ba ta daraja ɗakin so ba ta mora ba. Ko ta shiga ta sauyin gurbi mazauni ma ba ta hanga ba. Batun wadata sai tsinso shi yasa bai sarrama ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ci gaba da tafsirin alkur'ani mai girma a wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1440. Lissafin Nasara yau muna 20 ga watan 5 shekara ta 2019. Wasa-wasa azumi yau ya raba tsakiya, an gama hawa saura gangara. Matan mashe'un illa bada naksuhu. Duk lokacin da abu ya kai kololuwa to sai fara sai fara raguwa. Allah ka gafarta mana. Taimakon marayu. Wani bawan Allah ya ba da kayan yara 'yan kanti guda 76 cewa a baiwa marayu. Allah ka saka masa da alkhairi. Wata baiwar Allah ta ba da atamfa guda ɗaya, Allah ka saka mata da alkhairi. Ya Allah, yadda suka ba marayu tufafi, Allah ka tufatantar da su tufafin alhariri ranar tashin alkiyama. Allah ka sa su cikin masu shan ruwan alkausara. Kafin tafsiri an tara naira 4,460, a tebur an tara naira 5,000, a akwatuna an tara naira 3,600, sai a banki waɗanda suka kai gudunmuwa ta bank account akwai Mansur Sani naira 200,
Abubakar Mahadi mai shanu naira wato 1000, wani bawan Allah naira 5000, wani bawan Allah naira 1000, Jamilu Awal naira 2000, Haruna Bashir naira 200, Ibrahim Ahmad naira 500, Ibrahim Musa naira 3000, wani bawan Allah naira 1000, Abdul Aziz 1500, sai wani bawan Allah ba a san waye ba ya sa wa marayu gudunmuwa naira 35,000, wani bawan Allah shi ma 2,500, Abdullahi Awal Aliyu naira 1000, Shu'aibu Abdullahi ya taimaka wa marayu da kuɗi naira 10,000 ta account. Ya Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka sa su sha ruwan alkausara tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rashin alkiyama. Allah ka rufa musu asiri duniya da lahira. Akwai Umar Aminu Muhammad ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 2000. Akwai Umar Musa mai kanti naira 1000. Akwai Haruna Salihu naira 1000, Haruna Yusuf naira 500. Akwai Labaran D Yunus ya aika wa marayu da taimakon naira 10,000. Akwai Saratu Lawal naira 2000. Akwai Hassana Sale wato Bahija ta aika da naira 500. Akwai wani bawan Allah naira 1035, wani bawan Allah 1000, wani bawan Allah 500. Akwai Umar Abdulrahman naira 1000. Akwai Nasir Suleiman mai wada naira 2000. Akwai Balkisu Isiyaku naira 1000. Akwai Lantana wato Sabi'u naira 1000. Akwai Abdulkadir Muhammad naira 400. Akwai Sakina naira 2000. wani bawan Allah ya yi kawo marayu gudunmuwar naira 25,000. Muhammad Sadiq naira 500. Hawa Umar Wali naira 500. Akwai Usman Abubakar naira 200. Akwai Muslim staff da suke GGSS wato Maimuna Gumel, Maimuna Gwarzo, to wannan staff din sun hada wa marayu gudunmuwa ta kudi naira 10,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Duka waɗannan bayan Allah da suka bada gudunmuwa Allah ka musu albarka, da mu da su Allah ka sa mu makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna ranar tashin alkiyama. Total abin da aka tara ta hanyar barki naira 127 da naira 35. Idan an hada da wancan lissafi an samu naira 140 da naira 95. Allah ya saka kowa da kowa da alheri. Account details na kwamitin marayu wato account number 0011608115. Account name shine Opens Welfare Committee Jibius Kaduna State. Sai banki shine Stanbic IBTC Bank. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai kula da ƴaƴanku bayan rayuwarku. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai yaye mana musifu da suke damu mu. Mu ci gaba da taimakawa marayu, tana cikin gajerar hanya da ake samun makwabtaka da manzon Allah aljanna ranar tashin alkiyama. Dazun da nake samun text daga shugaban kungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, cewa a yau dinnan Allah ya yi wa babban malamin mu rasuwa, sakataren majalisar malamai na kungiyar Izala na Najeriya baki daya, Sheikh Ali Mustafa Maiduguri. Dr. Ali Mustafa Maiduguri babban malami ne na musulunci a yanzu a Najeriya, wannan Najeriya da muke ciki. Yana daga cikin maluman da Allah ya hore musu sanin harshen Larabci a Najeriya. Dan ana neman maluman da suka san sirrin harshen Larabci da lungunansa da ƙwarewa a kansa, akwai Dr. Ali Mustafa a ciki. Babban malami ne kuma akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk gwagwarmayar nan da ake yi a Maiduguri da duk rikita-rikitar da ake ta Boko Haram bai hana wa'annan bayin Allah da'awa ba. Yau Allah ya karbi rayuwarsa. In ba ku manta ba, sakataren majalisar malamai na kungiyar Izala a da shine Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos, babban malami mahaddacin Alkur'ani mai girma.
bayar da suwar Dr. Alhassan Sa'id to shine wannan nauyi na sakataren majalisar malamai ya dawo kan Dr. Ali Mustafa. Karishi ne na jami'ar Islamiyya, ya yi digirinsa na farko a Madina kusa da makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi karatun digiri na biyu a University of Jos, sannan a nan University of Jos a nan nake jin ya ci gaba da karatunsa na digiri na uku. Muna addu'a Allah ya gafarta mashi, muna addu'a Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama. Wannan ba ƙarama asara ba ce, babban bijimin malami na sunna rasa irin waɗannan musifa ne a cikin al'umma. Allah ka gafarta su, in ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Allah rama ko zaka tuno mana inda muka kwana. Na'am. Na'am. Ka gaya musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce a fagairar lahi abtagi hakaman, yanzu wani Allah ne zan nema ya zama mai hukunci tsakanina da ku, ya ku kafaran Makka. Kun ɗauka ina jira sai an samu wani mai hukunci ya zo ya yi hukunci tsakanina da ku har ya gaya min ni da ku wake kan gaskiya wake kan bata? Manzon Allah bai da bukatan wannan. Ya san wake kan gaskiya, shi ke kan gaskiya. Ya san wake kan bata, su ke kan bata. Shi yasa in zaka yi sunna kai ta da yaqinin akan gaskiya kake. Kada kai kana kokonto to abin ne dai ya rikice, ba wanda ya san daidai sai Allah. Ai sai an je lahira, a can Allah zai bambance sai a tabbatar da. To sai da aka je lahira sai aka tabbatar da ba daidai kake ba, sai ai kaka. Sai a ce ka dawo duniya ka gyara ko a ce ka wuce jahannama. Wannan sakarci ne. Tun daga nan duniya dole ka tabbatar abin da kake daidai ne, ba wani abu ne daidan ba sai sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita ce hanya madaidaici, a ba wata man da ita. Kamar da Qur'ani yace Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim. Allah sai da ya rantse ya tabbatar mana da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa annabin Allah ne kuma yana kan siradin mustaqim. Kenan hanyar sa ita ce me? Siradin mustaqim. Duk wanda zai raba ka da hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga hadisi ingantacce Buhari ya rawaito, ga hadisi ingantacce a Muslim, amma ya tsaya na maka inda ya tsaya yana maka kauce-kauce da kwane-kwane da zagaye-zage, watsi da shi dan bid'a ne ka san inda dare maka. A fagairar lahi abtagi hakaman, Allah yana cewa ka gaya wa kafirai, kuna tsammanin ina neman wani koma bayan Allah ne ba har yanzu ya hukunci ya gano wa ke kan gaskiya, ku ke kan gaskiya ko ni nake kan gaskiya? Wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala, alhali Allah nan shine wanda ya sauka muku da alqur'ani mai girma, ya sauka muku da littafi mufassala wanda aka yi bayani dalla dalla daki daki a cikin sa, babu kwane kwane. Duk dakikancin ka sai ka gane sakon da Allah yake so isar maka. Allah ya ce walladheena atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, yahudun nasarawa, Allah ya ce ya alamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq, wallahi sun san qur'anin nan
saukakke ne daga wajen ubangijinka da gaskiya inji Allah. Ahlul kitabi sun san Qur'anin gaskiya ne. Saboda haka Allah ya ce fala takunanna minal mumtarin. Kai annabi kar ka yadda ka zama cikin masu shakka akan Qur'ani. Allah ya sawaka, annabi ba zai zama cikin masu shakka akan Qur'ani ba. Annabi ya fi kowa imani da Al-Qur'ani mai girma. Malamai suka ce wannan ayar ta yi daidai da wata aya a cikin suratu Yunus aya ta 94 inda Allah ya ce ba in kunta fi shakkin mimma Allah ya ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ka kasance cikin kokwantan Qur'anin nan da na saukan maka gaskiya ne ko ba gaskiya bane fas'al allazina yaqra'una alkitaba min qablik to tambayi maluman yahudawa waɗanda suke karanta at-taura kamin kai in saukan maka da Qur'ani za su tabbatar maka da Qur'anin nan gaskiya ne domin sun ga siffarka da siffar Qur'anin a cikin littattafansu. Ku ji wata magana daga Allah zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce to hakika gaskiya ta zo maka daga wajen ubangijinka fala takunanna minal mumtarin kar ka zama cikin masu kokonto. Da aka so kawai annabi wannan ayar aka ce in yana shakka ya tambayi maluman yahudawa. Kun san me annabi ya ce? Annabi ya ce la ashukku wa la as'alu. Annabi ya ce ban shakka ni na tabbatar Qur'ani na daga wajen Allah ne, saboda haka ba wani malamin Yahudu ko malamin Nasara da zan je in yi wa fatawa, littafin nan na yadda daga wajen Allah yake. Shine la ashukku wala as'alu, ban shakka kuma ban tambayar kowa, ina da yaqini littafin nan na Allah ne. Malamai suka ce wannan ayar da Allah ramma ya karanta mana ma'anarta ta yi daidai da wannan aya da take ina da take cikin suratu Yunus. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul 'alim. Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika, maganar ubangijinka ta cika inji Allah, ta cika ta tumbatsa sidikan wajen zamewarta gaskiya, ta gama cika. Duk labarin da Qur'ani ya bayar gaskiya ne, labarin da ya bayar ya faru gaskiya ne, wanda ya bayar yana faruwa gaskiya ne, labarin da Qur'ani ya bayar zai faru nan gaba shi ma menene? Shi ma gaskiya ne. Shine wa tammat kalimatu rabbika sidqan, alƙawarin da Qur'ani yayi gaskiya ne. In yace abu zai faru gaskiya ne, in yace abu ya faru gaskiya ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan, bayan haka kuma wa tammat kalimatu rabbika adlan, sannan maganar ubangijinka ta gama cika, ta tumbaza wajen zamewanta adalci. Duk hukuncin da gani a cikin alkur'ani mai girma akwai zalunci a ciki? Babu zalunci a ciki, sai dai kai idan baka gane ba. Qur'ani ya ce mace ba za ta yi saki ba, sai wa zai yi saki? Namiji. Turawa suka zuga mata suka ce Qur'ani ya zalunce ku, yadda zai iya sake shi ke ma ya kamata ki ce na sake ka. Da nasu hukuncin da na Qur'ani wane ne fi adalci? Da zaka auro ta wa yake zuwa fira, namiji ko matan? In an hira an gama wake wani kyauta, waye tura aka tambayo, waye bada sadaki, waye akwati mai taya, waye buga katin ɗaurin aure, waye kawo motar ɗauko amarya, waye gina gidan da za ta zauna, wake cefa ne, wake biyan kuɗin lantarki, wake biyan kuɗin ruwa,
wake sayan famfas na jariri, wake to ya gama wannan ta ce na sake ka. Akwai gaskiya a cikin wannan lamari? Babu gaskiya a ciki. Musulunci ya ce in an raba gado a ba mace rabin abin da za a ba namiji. Turawa suka zuga ta suka ce musulunci ya zalunce ta, mu ko muka ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Da kai da kanwarka babanku ya mutu ya bar muku 30,000, in an raba a bata nawa? 10,000, kai a baka nawa? 20,000. sai suka ce an zalunce ta. sai musulunci ita 10,000 ta je ta boye a cikin 20,000 ɗinka za ka ci da kanka ka ci da ita. aka yi wata 6 an kashe 10,000, saura nawa? kana da 10, ita ba 10 tana nan, kun yi kunnan doki. sai ka ce za ka yi aure, ita ma ta ce za ta yi aure. ita in za ta yi aure wa za a ba sadaki? ita za ta bada ko ita za ta karba? ita za ta karba. ta ce sadakinta 20,000, sai aka bata, sai ta hada, tana da nawa? kai ma wacce za ka aure ta ce sadakinta 20,000, kana da 10,000, sai ya kaga. sai ka ciwo bashin nawa? 10,000, ka hada da wannan ka miƙa, yanzu tana da nawa? 30,000. kai kana da nawa? baka da kokobo, ga bashin 10,000, kana da minus 10,000 naira. sai aka ce ita mijin da ya aure ta nan 10,000 ta ci gaba da boye kayan ta yi, gina mata gidan da za ta zauna, shi zai saya mata zani, shi zai sai dan kwali, shi zai sai takalmi, shi zai wuce fane, shi zai sai naman miya, shi zai sai kananzir da za a sa a fitila, shi zai nemo caja, shi zai kawo maganin sauro, shi kai kuma yanzu ba ko kobo, ga bashi, kuma aka ce wacce za ka auro kama haya, in babu ci bashi ka biya da tsiya-tsiya. in ka ɗinka wa kanka riga ka ɗinka mata zani, da nata da naka dinna kanka, ka ci da kanka ka ci da ita. in ma daji za ka je, in ma faskare za ka yi, dole ka kawo don Allah an zalunce ta da aka ce a bata rabin abin da aka ce a baka. ashe wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. duk hukuncin da Qur'ani zai rushe kaga adalci. in kana tare da mace sai kuka rabu, akwai yaro karami dan, sai Allah ya ce ita za a ba ta rike ba kai ba. don Allah da uwa da uba wa yafi shakuwa da dan? in an kwace dan wa zai fi cutuwa? Allah sai ya ce a ba ta dan, ita za ta rene shi. to ya za ta yi wajen renon nashi? sai Allah ya ce biya za ka yi, ba kyauta ba. me za a yi? biya za ka yi. in namiji ne ma ka biya, in ma jariri ya ce ka biya. wa za ka biya? uwar ta shayar da wa? ɗan da ta haifa. me yasa yanzu ba matarka bace baka ciyar da ita? nonon da jaririn zai sha sai ta ci abinci ne, abincin ya narke sai ya zama ruwan nono, sannan jaririn ya sha. in bata ci abinci ba za a samu ruwan nono? to tunda yanzu ba kai zaka ci da ita ba, da kai zaka ci da ita, to masararka da shinkafarka da ɗan tantakwashinka shi ke narkewa, yaron yana sha, ba za ka ba da kokobo ba. amma yanzu ba kai ka kawo ba, to ya za a yi? dole ka biya, don ta samu abin da za ta ci, hannunan ya ɓuɓɓugo, jaririn ya mai ya sha. aka ce ita za ta riƙe yaron har yaron ya yi wayo, duk yana hannunta.
baka da daman ka karɓo shi sai in ta yi aure. Idan ta yi aure da ta riga ta auri wani miji daban, in ta ɗauki ɗanka ta je da shi gidan wancan mijin, yaron zai zaman agola. Zai zama me? Agola. Tana yi wa wancan mijin ya rinka wa yaron gori, yana zagin yaro, yana cin mutuncin shi, ko kishiyoyi su masa gori, an zo musu da agola. Sai aka ce to yanzu ka ɗauko yaron ya dawo gidanka ya rayuwa mai yanci. An yi adalci ko ba adalci ba? Yanzu ka ɗauko yaron, ita tana da mijin da zai ɗebe mata kewa. Duk wata doka da Allah ya yi a ƙur'ani mai girma, in ka kalli dokar sai ka ga cike take da adalci. Amma duk dokar da ba da Allah ba, wahala sha'ani ne da ita. Bature in yi doka, in ka bi dokar matsala, in ka ƙi bi matsala. In kana tafiya da daddare sai fitilar motar ka ta mutu, mai doka ta ce ka yi? Dole a aje mota ko za ka ci gaba da tafiya ba fitila? To wannan doka in ka saba mata akwai hatsari. Ka tafi dunu ba fitila, ka gwabza wani ko ne gwabza maka, an samu matsala ko ba samu matsala ba? In ka bi ta har yanzu akwai hatsari. Ka baro Abuja ka wuce Tafa, kamin ka kawo Jere sai fitilar ta mutu da daddare, sai ka ce bare ya tsaya. Ko ka baro Jibiya kamin ka iso Zurmi zuwa Mararaban Kaura sai fitilar ta mutu da daddare, sai ka ce bare ya tsaya. Kidnappers suna nan, sai a zo a sunkuce ka a kai buka a ce miliyan 3. har yanzu akwai matsala ko ba matsala? To matsalar dokar duba ta Allah baka take. In ka kibinta hatsari, in ka bi ta 100% hatsari. Amma dokar Allah ita ce ba ta da implication. In ka bi ta ka zauna lafiya, in baka bi ta ba ka fada bala'i. Shine wa tammat kalimatu rabbika sidiqan wa adala. Bambancin maganar Allah da dokar Allah da ta kowa a duniya kenan. Ita ta cika wajen zama sidiqan gaskiya, ta cika wajen zama adalan adalci. Wani abu sai Allah. Allah ya ce la mubaddila li kalimatihi, babu kuma mai canja magana Allah. Idan Allah ya kawo labari ba mai canja shi, furubin labarin ƙarya ne. In Allah ya hukunci ba mai canja shi ya kawo hukuncin da fi wannan labarin adalci. Wa huwa samiul alim, kuma shine mai ji, shine masani. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba alaramma, wato ita duniya da Allah ya yi ta, marasa hankali sun fi masu hankali yawa. Marasa hankali sun fi sakarkaru sun fi yawa a duniya. Masu hankali da suka san me suke su ne 'yan kaɗan. A nan ne inda demokuraɗiyya ta samu feluwa, sai ta ce majority carry the board. ba zane ku an gane wannan. Yanzu idan aka ce a gari akwai mahaddatan Qur'ani 50, akwai limamai guda 50, akwai farfeso ƙwararru akan ilimin muka daban-daban na rayuwa guda 50, akwai dattawa guda 50, mutum nawa kenan? 200. Akwai karuwai 120, akwai ƴan ƙwaya 380. Kaji an samu 500 ko? Akwai ƴan shalisha guda 70, akwai ƴan shan ruwan kwata hada da kashin kadangare guda 30. Kaji an samu 600? Akwai sakarkaru zaune gari banza guda 200. An samu 100 nawa?
to in ka tsaya takara sai wa'annan alaramomi guda 50 da limamai 50 da farfeso 50 da dattawa masu hankali guda 50 suka jefa maka ƙuri'a, shi kuma wannan inda rududu guda 800 suka jefa mai ƙuri'a, waye ci zabe? ba ku an samu ba, wanda inda rududu suka zaba. Wataƙila 'yan ƙwayan nan sun zabe shi saboda shi ma ɗan ƙwaya ne, wataƙila karuwan nan sun zabe shi saboda sun san mazinaci ne, ko sakarkarun nan sun zabe saboda sun san dan uwansu ne sakarai. To amma majority carries the vote, majority carries the vote. To wannan shine matsala. Da abin da ya kamata a yi shine liman ya kamata ƙuri'a ya zama value yana da bambanci da ƙuri'a ɗan ƙwaya. Idan ƙuri'a ɗan ƙwaya an ce 1 to ta liman a ce 25. Karuwa a ce ƙuri'a tana da bambanci da ta mata aure. In ƙuri'a karuwa an ce 1 mata aure a ce to ke kuma aƙalla 4. An ɗan samu bambanci ko ba samu ba? Farfeso ƙuri'a ta zama tana da bambanci da kawai zo da gari banza, domin shi kamin ya zaɓa akwai abubuwan da zai lissafo na maslahar al'umma saboda ilimi da ƙwarewa da yake da shi. To sai aka ce duka ɗaya ne, an zo ƙuri'ar liman sai a ce 1, sai a zo ƙuri'ar jagaju sai a ce 2, bob siriri sai a ce ƙuri'arsa ce ta 3, alaramma sai a ce ƙuri'arsa ta 4, zigi sai a ce to ita ce ta 5, kowace ƙwara ɗaya ce. Mutumin da yake alhaji a anguwa, babban ɗan kasuwa, yana da arziki, akwai sama da mutum 200 suna cin abinci ƙarƙashinsa, ya kawo arziki ga al'umma ana cin moriya, amma in ya dangula ƙuri'a sai a ce nawa? 1. mai sace agwagwan mutane in ya dangwala shi ma 1. Ya kamata a ce wannan alhajin zai fi sanin maslahar al'umma da me zai je ya dawo fiye da wannan mai sace agwagwan mutane. To ita duniya sakarkaru ne suka fi yawa, shi yasa sai Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa in tuti aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah, in ka bi inna rududu a duniya to batar da kai za su. To idan an ce masu hankali su ne kaɗan, marasa hankali su suka fi yawa, tsarin demokuraɗiyya kuma ce a ƙirga ƙuri'a, kowa ƙuri'a sa sunanta ɗaya. Da Allah masu hankalin nan akwai aiki a kansu ko ba aiki a kansu? Menene aiki a kansu? Su yi shiru su bar inna rududun nan su je su yi duk abin da suka ga dama? Ba yadda za a yi mutumin kirki ya ci zaɓe. Kenan masu hankalin nan da suke da ilimi, malamai da dattawa, ma'abuta ilimi da hankali, su ya kamata su yi nazarin menene maslaha ga al'ummar, kuma su tashi tsaye su wayar da kan al'ummar nan cewa bisa auna wa'annan mutane da muka yi muna ga wane ya fi dama ku zabe shi. Wannan dole ne a kansu. Idan suka ce ba za su yi wannan ba, ai babu matsala, ku kyale su kowa ya je zaɓi wanda ya ga dama, kowa ya dangula wanda ya ga dama, to za a haifar wa al'umma ɗa mara ido. Ban sani ba ko ku gane karatu. Za a haifar wa al'umma me? Ɗa mara ido. Wannan ne dalilin da ya sa kuka ga a zaɓen da ya gabata, ƙungiyar Izala ta tashi tsaye, ta tantance, ta yi matsaya, kuma ta tashi tsaye ta wayar da kan al'umma cewa 'yan takarkarun da suka tsaya ga waɗanda su suka fi dama-dama. Kuma wallahi tsakaninmu da Allah muku. Tsakaninmu da wa? Da Allah. Me muke nema? Allah ya ba mu sakamako ranar tashin alkiyama. Banda wannan ba mu da wata bukata. Shi yasa ka ga daidai lokacin da ake kokuwar raba ministoci, ake kokuwar kamun kafa na raba mukamai,
a daidai lokacin mu ko muna can ƙasar Amerika da ƙasashen Turai muna kira zuwa ga Allah madaukakin sarki. Da a daidai wannan lokacin zaka ji mu makale a Abuja ko kullum muna ina muna kamun kafa cewa ga namu sanda ake gwagwarmayar muka tsaya aka yi, sanda ake rabon mukaman mu kuma a wannan lokacin muna wajen da'awa. Muna wajen me? Muna wajen da'awa, saboda abinda muka yi mun yi shi ne dan Allah. Duk abinda kai dan Allah ba za ka yi nadama ba. Ba za ka yi me ba? Ba za ka yi nadama ba. Idan mun yi dan Allah, abinda ya saura na gaba mu yi addu'a, kyakkyawan zaton da muka musu Allah ya tabbatar da shi. Mu yi addu'a Allah ya taimake su, ya agaza musu bisa kyakkyawan zaton da muka yi musu. Wannan ita ce kadai alaƙa. Saboda in aka bar mutane sakaka, to sakarkaru sun fi yawa. Duk wanda aka dumbuza masa kuɗi ya cafka, an gama da shi. Amma in aka wayar da kai gane kimarsa da kimar al'ummarsa, da jininsa da dukiyarsa, da rayuwarsa da addinin shi, dan kudin da za a dauka a bashi ya zama wa sharauhu bi samanin baksin da rahima ma'aduda, to ba shi ke da muhimmanci ba, ya tsayaye abin da shine cancanta, shine dace da shi. Allah mun gode maka. Duk abin da kuka ga mun yi sai mun tsaya mun yi nazarin alqur'ani mai girma da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ku lura, duk wanda ya zage mu ko ya zarge mu akan siyasa, ko kaji ya ce bai kamata malamai su sa baki akan siyasa ba, ko kaji ya ce bai kamata shugabannin addini su sa baki a harkar siyasa ba, to in ka natsu za ka ga an yi rashin sa'a ne waɗanda muka ce a zaben ba 'yan jam'iyyarsa ba ne. Shi ne kawai rashin sa'an da aka yi. Da waɗanda muka ce a zaben 'yan jam'iyyarsa ne, wallahi ba zai ce mun yi ba daidai ba, shiru zai yi kamar mushriki ya ci shirwa ya sha ruwa. ƙarya nake yi. Ku kalli duk wayanda suka zarge mu, me yasa kuna malamai kuka ce a zaɓi wane da wane, to maluman da suka ce a zaɓi nasu a wajensu wayannan maluman kaman waliye ne, su ba laifi aka aikata ba, tunda nasu suka ce a zaɓa, su ba su sa baki a siyasa ba, ba shishigi suka yi ba magana suka yi akan siyasa ba, a daidai abin da suka yi. Mu da muka ce a zaɓi wani sai aka rashin sa'a wannan ba ɗan jam'iyyar su ba, to mu ne muka yi katsalandan, mu ne muka yi karambani, mu ne muka shiga sharo ba shanu, mu ne muka bar aikin mu muka shiga aikin da ba namu ba, mu ne wallahi duk wanda ka ja magana wannan ne. Shi yasa za ka ga malaman da sun fi mu shiga siyasar har da rashin hankali ma sun yi a siyasar, amma da yake 'yan jam'iyyarsu ne, jam'iyyarsu suka yi wa kore, jam'iyyar suka ce a zaɓa, wa'annan 'yan siyasar da ke zagin malamai sun sa baki a siyasa ba sa zagin su, ko suna zagin su? Ba sa zagin su. Hasali ma wasu 'yan waliye ne tunda sun ce a zaɓe su. Ba ruwanmu da jam'iyya, ba jam'iyyar da ke cikin ajandar mu, babu ita. Duk jam'iyyun akwai ce a gani a ƙur'ani, babu ita. In yau jam'iyyar da muka ce a zaɓi ɗan takararta ta tsaye da ɗan takarar da bai yi ba, waccan jam'iyyar da muka ce kar a zaɓi ɗan takararta a wancan zaɓen ta tsaye da ɗan takarar da ya dace, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun yaƙi wannan jam'iyyar mun goyi bayan waccan jam'iyyar. Wacce muka ƙi zama cikin iyalanmu, muka ƙi yin komai, muka yi ta yawo, muka yi ta tallatawa, kuma Allah ya sa wa maganar mu albarka, ta yi nasara. In gobe ta tsaye da ɗan takarar da bai dace ba, waccan jam'iyyar da muka yaƙi 'yan takararta suka tsaye da ɗan takarar da shi ya dace, to dama damuwar mu ba jam'iyyar ba ne. Menene damuwar mu? Ɗan takara. Sai kun ji mu mun fito mun zare takobi na kira da da'awa, mun yaƙe wannan ɗin kuma mun goma ya waccan baya. Wannan shi ne adalci, sidiƙan wa adala ke, sidiƙan wa adala. Kuma a gwada gobe ku gani, ku ga me za mu.
Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah ka ƙara tabbatar da mu akan daidai a kowane lokaci, Allah ka ci gaba da tabbatar da mu akan daidai a kowane lokaci. Allah ya ce wa in tuɗe aksara man fil ardi, in ka bi mafi yawan mutanen da ke bayan ƙasa, yudilluka an sabilillah, za su batar da kai ne domin sakarkaru sun fi yawa. Waɗanda suka san me suke yi su ne wa? Su ne ‘yan kaɗan. Allah ya ce mafi yawa na mutane in ya tabi'una illa zanna, ba komai suke yi ba sai zato, da zato suke aiki ba da yaƙini ba. Allah ya ce wa inhum illa yakhrusuna, ba abin da suke yi, kirdado kawai suke yi, ji Allah, kutsawa kawai suke yi, ba su da yaƙini. Alƙur'ani mai girma za ku je na magana akan zato da yawa a wurare daban-daban. Malaman aƙida da sauran maluma sun tantance ayoyin da suka yi magana akan zato a Ƙur'ani mai girma. Me ake cewa zato? Az-zannu diddul yaqin. Zato shine kishiyar me? Kishiyar yaqini. Yaqini kishiyar zato. Zato kishiyar me? Kishiyar yaqini. Shi yasa Qur'ani mai girma ya ce wa idza qila inna wa'adallahi haqqun wa sa'atu la rayba fiha Allah ya ce wa idza qila inna wa'adallahi haqqun, idan aka ce lalle alƙawarin Allah gaskiya ne, wa sa'atu la rayba fiha, kuma kiyama ba ku kwanto akanta, qultum, ku kafirai sai ku ce ma nadari masa'a, mu ba mu san me ake cewa sa'a ba, ba mu san me ake cewa kiyama ba. Inna zunnu illa zanna, ba abin da muke kirdadawa mu sai zato, wa ma nahnu bi mustaqinin, mu ba masu yaqini bane. Kun ga inna zunnu illa zanna, abin da ya fassara shi shine wa ma nahnu bi mustaqinina, kenan az-zannu ya zama kishiyar me? Ya zama kishiyar al-yaqin a Qur'ani mai girma. ba sani ba ko an gane wannan. Kasancewa su kishiyar yaqini shi yasa yake zama kishiyar gaskiya, shi yasa yake zama me? Shi yasa yake zama kishiyar gaskiya. Qur'ani sai Allah madaukin sarki yake ainihin wato ba mu labarin yadda kafirai suke kirdadawa a harkar zato a cikin suratul najm, sai ya ce in yattabi'una illa zanna wa inna zanna Allah ya ce ba komai suke bi ba face zato. Shi kuma zato in ana maganan gaskiya bai da amfani, bai da sauran wata fa'ida, bai wadatarwa da komai, saboda shi zato kishiya ne na me, wato yakan ma iya kaiwa ga zama kishiya na gaskiya. Ina ba ta fahimci wannan. To malamai sai suka kasa zato zuwa mataki-mataki. Akwai da kafirci ne, zato wanda yake menene? Kafirci ne. Akwai zato wanda yake haramun ne, akwai zato wanda yake ya halatta, akwai zato wanda wajibi ne. Mun samu zato kashi nawa? Kashi 4. Akwai zato wanda kafirci ne, akwai zato wanda haramun ne, akwai zato wanda ya halatta, akwai zato wanda wajibi ne. Wani zato ne ake cewa kafirci? Shine su'uzan billah, su'uzanni billah, kai wa Allah mummunan zato. Malaman aqida sun ce kafirci ne, shirka ne. Bisa sabanin su ce babban kafirci ne, su ce karamin kafirci ne, amma dai kafirci ne. Shine su'uzanni billah, yi wa Allah mummunan zato. Shi yasa a littattafan tauhidi a babin aqida zaka same shi. Zato
wanda yake haramun shine su'uz zanni bil mu'minin, su'uz zanni bil mu'minin, kayi wa masu imani mummunan zato, shi wannan menene? Shi haramun ne. Wannan ne zato wanda ya halatta shine azzannu dabi'i, zato na dabi'a, zato na me? Dabi'a. Dole akwai lokacin da abu baka da tabbas akan shi, to shi wannan ya halatta. Wani zato ne wanda wajibi ne? Zaton da yake wajibi shine husnul zanni bil mu'minin, yi wa mu'minai ƴan uwanka kyakkyawan zato, shi ko menene? Wajibi ne. Wayannan su ne kashe-kashen zato sau guda 4. Wani zato ne za a ce kayi wa Allah mummunan zato wanda yake iya kaiwa zuwa ga kafirci? Qur'ani yayi maganar su da yawa, Qur'ani yayi maganar su da yawa. Kai imani cewa bid'a za ta danna sunna har kiyama ta tsaya, wannan kayi wa Allah mummunan zato. Kai zaton kafirci zai danna musulunci har kiyama ta tsaya, kayi wa Allah mummunan zato. Kai zaton bannar da kake aikatawa Allah bai sani ba, kayi wa Allah me? Kayi wa Allah mummunan zato. Wannan yana cikin su'uz zanni billah. Kai zaton annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai iya cin nasara a sakonsa ba, kayi wa Allah me? Kayi wa Allah mummunan zato. Kai ta saba wa Allah kuma haka kana zaton Allah aljanna zai baka a lahira, ba abin da zai faru, kayi wa Allah mummunan zato. Irin waɗannan munanan zato ubangiji Qur'ani mai girma yayi magana da su da yawa. Kai zaton kiyama ba za ta tsaya ba, kayi wa Allah me? Kayi wa Allah mummunan zato. Allah ya baka dukiya kai ta shegantakar da kaga dama, kuma kana ganin Allah bai isa ya kwace dukiyar ba, kana zaton baya da za a yi dukiyar ta kare tana nan har abada, nan ma kayi wa Allah me? Kayi wa Allah mummunan zato. Irin wannan yi wa Allah mummunan zato malamai suka ce yakan kai mutum zuwa ga kafirci. Idan kana karanta Qur'ani mai girma zaka ga irin wayannan da yawa da Allah madaukakin sarki ya ambace su. Kai zaton akwai mai iya kare ka daga fushin Allah in Allah ya tashi kama ka, wannan ma yi wa Allah mummunan zato ne. Duk wani yana cikin su'uz zanni billah. Shi yasa a Qur'ani mai girma zaka ga wurare da yawa Allah ya ambace irin wayannan. Allah ramma a cikin suratul kahfi Allah yana magana wani mai arziki yace wa dakala jannatahu me yace? yayi wa Allah mummunan zato ala rama. Aha. je ka suratul fatahi ga wasu su ma su yi mummunan zato, bal zanantum allan yanqalibar rasulu. Aha. kaji to bar nan je ka fusilat wa ma kuntum tastatiruna an yashhadu alaikum to wani zato suka yi? sai Allah ya ce me? barnan je ka suratul ahzabi iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absaru yawa
to what happened? هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا to bannan je kale imrana summa anzala alaikum min ba'dil gammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية me suke cewa يقولون هل لنا من الأمر من شيء sun yi wa Allah mummunan zato إن الأمر كله لله kaji gaskiyar magana يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك me suke cewa يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا me Allah ya ce a gaya musu